An kawo ƙarshen rigimar Laila Ali Usman da kuma Sadiya Marshall. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Turka-turka ta zo ƙarshe tsakanin Laila Ali Usman da kuma Sadiya Marshall. Sadiya Marshall dai ta faffaɗa wa Laila Ali Usman maganganu sakamakon wani ɗan saɓani da ya haɗa su a mako biyu da suka gabata. Sadiya Marshall dai inda aka ta wallafa wani bidiyo nata a kafar sada zumunta akan take zazzagin Laila Ali Usman da dai sauransu da maganganu marasa daɗi, sai dai ita kuma Laila Ali Usman ɗin bata tanka mata ba sai daga baya da ta ga abin da gaske tana za ta ci mata mutunci, shine ta ɗau mataki har ma aka gano wato mijinta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Fanshe Kanam a jihar Plateau wato Yusuf Gagdi, har yake cewa muddin Sadiya Marshall bata fito ta janye kalamanta ba to sai dai su haɗu a kotu. Nan dai wasu suna ganin bai kamata a ce ya shiga faɗan mata ba, daidai da yake ita Laila Ali Usman ɗin matarsa ce, amma dai daga bisani ita Sadiya Marshall ta zo ta fara bawa wato Laila Ali Usman haƙuri. Sakamakon haka ne ma ita Laila Ali Usman ɗin take cewa komai ya wuce amma dai ta san kalaman da za ta na faɗa. Sadiya Marshall dai mazauna Abuja ne har ita wato Laila Ali Usman ɗin, inda take cewa ta fara tona mata asiri, take cewa yar tuwo ce da sunanta ma asalin sunanta wato Hauwa Ali, amma daga baya ta je kotu wato ta canza sunanta zuwa Hauwa ta koma Laila Ali Usman. Turka-turkar tasu dai ta yamutsa hazo a kafar sada zumunta. In ka shiga irin su Instagram, su Twitter da ma Facebook baki daya, inda aka ga Sadiya Marshall din tana ta zagin Laila Ali Usman, tana tattauna mata wasu asirrika da a baya suka yi shi, kuma a da can abokan juna ne, kowa tana taimakon kowa wato a can Abuja, amma daga baya matsala ta shiga tsakaninsu da ita, kowa ya baran-baran tsakanin Sadiya Marshall din da kuma Laila Ali Usman. A satin da ya gabata ne dai mijin Laila Ali Usman ya ce zai maka Sadiya Marshall a kotu muddin bata fito ta janye kalamanta akan na matarsa na ɓatanci da ta yi mata ba. Nan kuma aka hango wani bidiyo nan ma ya fita a wajen Laila Ali Usman din tana wa Sadiya Marshall shagube akan cewa ita kare ɗaya ai baya faɗa, in ka biye wa kare to kai ma ka zama kare. Nan ma dai kalaman Laila Ali Usman din suka tunzura Sadiya Marshall. Daga baya dai an je an samu Sadiya Marshall kuma an yi zama da ita, ta ce wannan abin da ya faru tsakaninta da Laila Ali Usman kuskure ne, har ma ta fito ta bata haƙuri, ta ce kuma dangantakarsu za ta ci gaba kamar yadda yake a baya. Laila Ali Usman kuma ita ma ta fito ta yi bayani akan cewa to shi kenan ta yafe mata, amma dai ta san irin kalaman da za ta na faɗa akan mutum wadda bai tabbata ba. Sadiya Marshall kuma ta fito ta yi godiya, ta ce komai ya wuce, in Allah ya ba za a ƙara ji ta soki Laila Ali Usman ɗin ba. Ku kasance da wannan tasha tamu mai albarka wato Mahaƙa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha tamu to ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin mu ci gaba da kawo muku labarukan da suke wakana a doron ƙasa baki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.